bi tsira da aminci sabbata gare ke cewa yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Yana wayan gari kowane join a jikin mutum ana so ya yi aikin alheri. Duk idan muka waye gari dukkan wata gaba a jikinmu gari na wayewa shine adadin gaban jikinka shine adadin bashin ayyuka na alheri da Allah yake so kai a wunin. Amma banda aikin farilla, in azumin Ramadan ne baya ciki, salloli guda 5 ba sa ciki, aikin haji baya ciki. Kana wayan gari to shine adadin gabbanka Allah yana bin ka bashin ayyukan alkhairi adadin waɗannan gabbai naka. Shine yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Kowa yana wayan gari akan kowace gaba a jikinsa Allah ta'ala yana bin sa bashin aikin alheri a wannan wunin. Sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi dan bamu guidance shiriya, sai ce fa kullu tasbihatin sadaka. Duk inda kace subhanallah to ka yanta gaba ɗaya daga cikin bashin da ake binka. In ka ƙara subhanallah to sai a ce yanzu ya biya gaba 2. In ka ƙara subhanallah ya biya gaba nawa? 3. Sai ce wa kullu tahmidatin sadaka. Duk inda kai wa Allah godiya ma sadaka ne. Ko abinci ka cika koshi sai kai alhamdulillah yadda ake yi to shi ma ya zama me sadaka. Yace wa kullu tahlilatin sadaka. Duk inda kai hailala la ilaha illallah anan ma ka yanta gaba daya a cikin sadakokin da ake bukata kai na adadin ayyukan alkhairi adadin gabanka dukkan hailala ɗaya da kai ka biya. Sannan wa kullu takbiratin sadaka. Duk inda kace Allahu akbar anan ma ka yi me ka yi sadaka ɗaya na yanta gabarka guda ɗaya. A cikin wani hadisi annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce adadin gaban jikin dan adam guda 360 ne. Wato joints din annabi ya ce guda 360 kowa yake da shi. In dai mutum yana da cikakkiyar halitta ba an haife shi da wata tawaya ba, akwai joints ɗaya a jikinsa guda 360. So shine na 360. To shine ake so kenan adadin ayyukanka na alheri a kowane wuni da za ka yi na sadaka banda ayyukan farilla kada ya gaza guda 360. To idan kirgen zai baka wahala ko ayyukan nan sun maka yawa da ba za ma ka samu daman yin wannan ba, sai annabi tsira da aminci tabbata gare shi wa yujzi'u min zalika raka'ataini yarka'uhuma min ad-duha. Annabi ce duk wannan sadakoki da ake so kai adadin gaban ka 360 idan kai sallan walaha raka'a 2 da hantsi to ko baka samu ƙara wasu ayyuka ba wannan ya maye maka gurbin 360 da ake bin ka bashi. Wannan raka'a 2 tollin tol kana yi to ko baka samu ƙara wasu ayyuka ba to shikenan wancan dai sadakar da ake so kai adadin gaban ka riga ka gama biya. Duk wani abin da ka ƙara na nafila a wunin to wannan ribar kafa ne shi. Amma asali wannan sallan walhafiyan halda ce in ka yi ta da hantsi to ka biya bashin sadaka da ake bukata gare ka adadin yawan gabanka wanda kuma hadisi ya tabbata 360 ne. A nan wurin akwai falala ga wannan sallah ko babu? Ai falalar ma babba ce. To da kana tashi da hanzi karfe 7 da rabi 8 da in kai zaka fita wajen sana'arka ko wajen kasuwarka ko wajen aikinka kawai kai nafila raka 2 ko kuma kayi sammako kana can idan lokaci yayi sai ka ja butar ka je ban daki kai alala kana da shi ma ka huta sai ka ko minti nawa ne raka 2 gaba ɗayanta duk dai bai wuce minti 3 zuwa 5 ba a tashi ayi sallah minti 3 zuwa 5 yawa in ma kuma ka iya gudu a ciki wanda suke da gudu a minti 2 ma suna iya yinta amma dai a dan rage gudu din a dan rage gudu din kada a fisga da yawa ko wannan shine shawari na insha Allah ta'ala a rage gudu din. To in kai sallan walaha raka'a 2 wannan yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka. Kowane ɗaya na wayan gari akan kowace gaba ko kowane kashi na jikinsa akwai sadaka da ake bin bashi to kana yin sallan ka biya bashin. Da Allah wannan ba shortcut bane wannan? Ai mai girma ne ma. Kawai kana yin raka'a 2 shikenan ka huta. Duk inda kai hailala tasbihi da sauransu duk wannan riba kake ci kawai. Mafhum?